Allah ya taimake ka. Nan garin da kake gani shine garin Kuka Kuturu. Yanzu haka ana kokarin sauke katifun da kuma tabarni da kuma shinkafa, inda gashi can suna zaune da mai unguwar garin, inda wakili tare da mai girma SA suke miƙa kimanin kuɗi naira 100,000 a hannun shugaban wannan gari. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana arziki. Al'umman garin Kuka Kuturu suna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.